wani wanda alqur'ani ya sauka kan magana tai kamar sayyidina ali. Ibnu Asakir a tarihu Dimashq, Imam Suyuti a tarihul khulafa ya rawaito wannan. Don haka sayyidina ali yana tarin darajojin da ba lokacin da za a faɗin asani jidinsu, amma shine manzon Allah ya fi so, shine farkon musulunta, shine farkon da ya manzon Allah mubaya'a, shine wanda yayi sallah tare da manzon Allah su biyu rak, duk duniya ba mai sallah sai su biyu. Aka ce bayan sai da mafi ilimin sahabbai shine babu madinatul ilmi, shine wanda yuhibbuhu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu, shike da certificate din yana son Allah da manzon Allah, Allah da manzon Allah na son shi. Sayyidina Ali yana da matsayi a wajen manzon Allah irin matsayin annabi Haruna ga annabi Musa, anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Sayyidina Ali na da matsayin da manzon Allah na faɗi, duk wannan fa akan riwayoyi suke, amma yanayin lokaci duk inda yake gaskiya na tare da shi, duk inda yake na tare da Allah, duk inda yake gaskiya na tare da shi, duk inda gaskiya take Ali na tare da ita. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akalli huskar sayyidina Ali kawai ibada ce, annazaru ila Ali ibada. Ba mai son sayyidina Ali sai mu'mini, haka manzo Allah ya ce, ba mai kin sayyidina Ali sai munafiki. Sayyidina Umar Faruq radiyallahu anhu yace kunna na'riful munafiqina bi bughdihim aliyya, alamar da ke sa muke gane munafikai da kin su ga sayyidina Ali. Shike da matsayin man kuntu maulahu fa aliyyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man ada. Manzo Allah yace man sabba aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Ali ne ya zaga. To darajojin ba su da iyaka da Fatima az-Zahra alaiha salamu ita ce sayyidatu nisa'il alamin, ita ce sayyidatu hadhihi al-umma, shugaban mata Fatima. Inji wani mawaki go? To manzo Allah ne ya faɗi haka.